Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadud kasfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Na gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Yau ina so in baku wani sirri ne wanda yake cikin Fatuhu Ar-Rahman. Da wannan sirrin wa'insu manya da suka wuce a da sun yi amfani da su. Allah ya ba su duniya. Ni da kaina na yi amfani da shi. Don kana musu kuma ka zo, ko kuma ka gayyace ni in je maka, za ka gani da ido. Wannan littafin sunan shi Fatuhu Ar-Rahman. Ana samu daga Yemen, daga baya muna samu a Misra, baya can ana samu a Sudan. Amma wannan littafin kuɗinsa naira 1,900,000. Tun 2006 ni nawa na siya. 2006 nawa na karanta. A yanzu ban san nawa bane ba. A lokacin dai ga yanda na siya. Amma yanzu ban san nawa bane ba. Sannan Fatuhu Ar-Rahman idan ba a baka wanda mutum uku yake kai, wani tsoho ne yake tsakiya yara yana rike da hannun yara ƙanana biyu. In ba wannan ba, ba na gaskiyan kake karantawa ba. Fatuhu Ar-Rahman a ciki ne akwai technology. Fatuhu Ar-Rahman abubuwa da dama suna ciki. Saboda lengina yanzu sirrika ɓoyayyen sirrika da yawa da aka iya samu a cikin Fatuhu Ar-Rahman. Saboda ko ka ɗauke jallale ne yanzu wanda za ka samu bai kai na Fatuhu Ar-Rahman ba. Umma Musa shi ma in ka ɗauka wasu suna yankewa ba a ƙarasa. Fatuhu Ar-Rahman ne ƙarasarwa complete komai yana ciki. Ni tun da na siya sau ɗaya na karanta, har yanzu ina karantawa. 2006 har yanzu ina karatu. In kana son ɓoyayyen abubuwa, ka san dabbobi, ka san amfaninsu, ko kuma waɗansu abubuwa dai ka san su, dole sai ka karanta Fatuhu Ar-Rahman. Idan baka karanta shi ba kana magana a iska kawai kake magana, don kai baka san ma me zaka bada ba. Wannan cutar da mutane kake. Ka ringa faɗi abin da ka san shi, abin da baka san shi ka rufe bakinka. Saddad ibn Adi sarki ne a zamanin da ya wuce. Yana amfani da wannan sirrin. Shi ya jara wuri ya mai da shi kaman aljanna. Ya jara wuri ya mai da shi kaman wuta jahannam. Ka shiga cikin suratu Isra ya yi mana, ko Ara'isu, ka je ka duba za ka gani. Saddad ibn Adi shi ya yi. Tun kana da rai shi ya ce wai aljannansa kana da rai zai saka, a jahannama sama da ranka zai saka. Shi Saddad ibn Adi ke. Da wannan ya yi amfani. Gidan da ya gina gwalagwalai ne kawai da diamond.